Ɗan Fulani a jikin naka, a rado jiki babu daɗi. Ɗan Fulani ba haka ake cewa ba, cewa ake jiki yayi sauƙi. Ku Hausawa dai za ku iya cewa haka saboda mu ba maƙaryata ba ne. O, kaga mutanen kirki she mutuwa suke. Malam Tsalha ma ya rasu. Ya rasu? Iyi wallahi mutanen kirkin she mutuwa suke yi. Kaga mu cegu-cegun za mu jima a duniya ko? Salamu alaikum. Amin wa alaikumus salamu, sanni da zuwa likita. Ɗan Fulani ya baka sha lemon naka ba. Kaga dai abin da ya sha wannan ya shanya nashi, shi nashi ya nuna. Shi kuma na wannan ɗanye ne. Shi kuma nawa baƙi ne. Ba zan sha shi ya babbaka mini ciki ba. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora.